Wannan maganan me kace ga Burema? Jiyan nan fa. Burema, ka kashe mace da ciki fa. To ai gani ne nauyin nata zai yi yawa. Wannan dai da ni kike. Kamar ya da ke nake. Kin ji ki fa da wani magana kuna ji fa. Suna na Rasha. Ha? Ha? Kai ne Rasha dama? Dama kai ne Rasha. Ni ne Rasha. Barde ka fashe ni idan wa'annan mutanen shi kashen ina garin nan. Barde ya san kashe ni kuma kashen kai ma sai shan kashe ka kai duk wanda ke garin nan. Barde ka san sai san kashe shi. Kai ba dauke shi zami ba da Allah, an dauke shi zami gaba ɗayan ku ba ku zama a nan ka. Wani shiri na yana tattare ne kawai ga in taimaka al'umma. Ba wani mahaluki da ya isa ya zo nan yankin ya aiki in ba ni ba. Saboda haka shi mai unguwa ya san da zuwan mu. Mun saba yin haka tsakanin mu.